sai dai kuma ce mahasada kun makara. Yau gashi sano sai a hale kan karaga daren halifa zauna daren ne martaba halifa zauna daren sabon na garkuwa ne tuni ya fito Habiba garkuwa ku ji sha'an bato SA domestic nan muka karkato sarki sano sai zai zauna daren magana ake gidan da ba zama daren daga ya fito kawai mu ji tashi durum kai ke da lokaci ta sa tangaran mutuka raba gidan da ba zama daren sarkin mukon wani man zauna daren sarkin Kano muridi mai asali wani ya abin gidan shi ne kwalkwali amma rufin kasa sai mai jan hali Allah ya ja da kwanan mai tattali zane na zabuwa Allah ne yayi gamji ana ta tsaran sa fita yayi dole a tashi masu gurin sun iso kura ki gafara zaki ya faso kowa kwana lafiya an ce shi ya so tilas gini na toka zirmar maso kowa ya zaburo bai shi ya karaso yau na ga masu makoko sai fushi san taka tobali kuma za karkashi har gobe gaskiya ita ce gaskiya kullum jikinta baya rasa kwalliya